karbi yabo ya Allah, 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 karbi girma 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 ya Allah, karbi sujada ya Isa, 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 karbi dokaka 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 ya Isa. Gani gaban ka Yesu na tuba, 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 na tuba wiyo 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 na tuba, ka yafe mini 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 na tuba. Taurin karya na kasa, ka yafe mini ya Isa, taurin gulma na kasa, ka yafe mini ya Isa, taurin zina na kasa, ka yafe mini ya Isa, taurin faskanci na kasa, ka yafe mini ya Isa. Gani gaban ka Yesu na tuba, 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 na tuba wiyo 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 na tuba, ka yafe mini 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 na tuba. Taurin zamba na kasa, ka yafe mini ya Isa, taurin cuta na kasa, ka yafe mini ya Isa, taurin fada na kasa, ka yafe mini ya Isa, wurin cin hanci na kasa, ka yafe mini ya Isa. Gani gaban ka Yesu na tuba, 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 na tuba wiyo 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 na tuba, ka yafe mini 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 na tuba. Wurin magudi na kasa, ka yafe mini ya Isa, wurin maitanci na kasa, ka yafe mini ya Isa, da wurin bauta gumaka ya Isa na kasa. Gani gaban ka Yesu na tuba, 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 na tuba wiyo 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 na tuba, ka yafe mini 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 na tuba.